ni siriri ne sai na zo na fara cin abinci yanzu kalle ni it's all yours so man ina son abinci laifi ne biredi hada ta da kwai Hey guys, welcome to Smart Vibes TV. Yau kuna tare da mu. Biyo mu kuje inda DJ AB yau zai saki wakar shi bi suna Lokuti. Wato DJ AB yana so ya alfahari da kiban da yayi ne domin shi ma yana jin dadin cewa ya samu kudi ya nuna wa duniya kuma ya samu kudi kuma ya samu ci gaba da ainihin karfuwa musamman arewacin Najeriya. Wato DJ AB Lokuti yana wa duniya yana so ya nuna duniya shi ma yana alfahari da kiban da yayi ne. Wato shi ma yana so ya nuna wa cewa ya ci kuɗi ya samu alkhairi wato yayi kuɗi kenan in kuka kasa kuɗi za ku ci shin DJ AB yayi bayani da kanshi yadda yake cewa a da shi sirri ne wato da kuɗi suka zo sai ya zo ya fara cin abinci da ya kamata kuma baya kyashin cin abinci ya ce kuma baya gajiya da mutane suna damun shi da cewa yana yawan cin abinci amma shi kuma abinci ba abin da ya kai mai daɗi da haka din da yana da kuɗi shi zai ci abinci zai ta ci kuma zai ci gaba da ci ba sai ya cika ku kuma ta ku danna mai subscribe ku like ku comment akan wakar nan waka ta DJ AB bi suna Lokuti mun gode wato babban mawakin namu DJ AB ya ce yana son abinci bai san ko laifi bane to idan laifi ne sai ku comment mana a Smart Vibes TV Naija ku like ku subscribe mun gode ku kuma ta ku danna mai subscribe ba Smart Vibes TV Naija, stay tuned with us. Update with us all times, all day. Mungode.